kai walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka kafin damirun da yaqudu ila muhammadin rasulillah ja'uka fastaghfirullah wastaghfir lahum ar-rasul lawajadullah tawwabar rahima. Girma muke nema to ko a azamul ibadati wa hiya salatu, sallah ta fi girman ibada. In ka isa in ka zo kiran sallah ka cire sunan annabi, kiran sallah in ka zo iqama ka cire sunan annabi, in ka zo tahiyya ka cire sunan annabi. Tun daga bakara hannasi babu aya mustaqilla mai zaman kanta ko wata kissa farko da ta, ko wani jan kunne ko wata bushara, sai ka ji annabi ake addressing dinsa. Me yasa wannan qur'anin ya faɗa annabi? a'a ya darajar annabi take malam ina ne ka faɗi daidai abin da ka sani. ƙwaryar annabi sai Allah. Kamar ya ai qur'ani shine babban kundi, duk da attaura, injila, zabura, talmudi gaba ɗayan su babu wanda i darajar qur'ani. sai ce inna hadha la fi suhufil ula suhufi ibrahima wa musa ma faradana fil kitabi min shay'in. Ba abin qur'ani ke tara ba, komai ya tara, komai ya tara. Ya kaza babu malam koma wajen ubangida. To aje qur'ani ya cika man da bai cika da manzon Allah. Ta yarda ta yi wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Asha da wannan su da wannan ayar qur'ani ya cika. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da ka kwa qur'ani babu sallah asuba raka'a biyu ce. A ina zan ganta ko ba makatar rasulullahi? Ina maganar raka'a uku a magariba, ta farko fatiha da sura a bayyane, ta karshe fatiha kadai a boye, ko ma dan annabi. Ya magana rikicin haila ko ma dan manzon Allah, ya dai da fasi ko ma dan manzon Allah, ya gadan kaka ko ma dan manzon Allah, ya zakar rakubi ko ma dan manzon Allah, ya zakar wannan zakar shanu ko ma dan manzon Allah, ya daura zani da muke yi abubara ko ma dan rasulullahi. Kuma gani a qur'ani ba ga ayan nan mujmala ce mai bayanin ta muhammadin rasulullah. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya rasulullah haka yake. Ai ba ma mu sai da zakar, maganar rasulullahi. Wannan kusanci muke magana da Allah. Ga sallan nan shiga da wannan annabi, in ka isa kai fito babu tafiya sai ka yi assalamu alaika. Wannan sarawar sai ka yi inda Allah yi wa manzon Allah. Tilka ayatul lahi nataluha alaika bil haqq, sai ce wa innaka lamin al mursalin. Tilka ayatul lahi nataluha alaika bil haqq wa innaka lamin al mursalin. In an ce wa innaka din to da wa innaka ya sauran annabawan a'a wannan ake magana ne kaulasa. Masoya rasulullah, masoya rasulullah. Wannan maganar annabin muke fa shine namu. Ta ya za mu kuka inda shi, ta ya za mu kuka inda shi? Shi kowa a tuhumar, shi kuma a rarrashe shi. Kamar ya a tuhumu kowa, to an ce za a tuhumu kowa. Ayar da muka ja fa ma kana da awici ko cikin a'rabi farko wala nas'alanna allazina ursila ilayhi wala nas'alanna al-mursalin. Wallahi sai na tambayi manzanni, wallahi sai na tambayi